lokaci. To, gamu dai a Inusa Tayo TV. Ku ci gaba da bibiyar ba a wannan tasha mai albarka mai suna Inusa Tayo TV. Za ta dinga zuwa muku da abubuwa mai nishaɗantarwa kuma ga babban fim ɗinta da take aikinsa mai suna Kanwata. Yana nan shi ma ana kan aikin nema yanzu. Insha Allah nan ba da wani lokaci daɗewar wani lokaci ba za a ci gaba da dora muku shi episode duk sati. Insha Allah ku ci gaba da bibiyar mu kuma masoya kar ku gaza kamar dai da kike ƙoƙarin bibiyar mu a Inusa Tayo TV. Idan na subscribe, idan na ƙararrawar sanarwa domin samun duk lokacin da idan aka ɗora wannan shiri sako zai dinga zuwa gare ku. Fatan alkhairi, masoya mun gaishe ku. To ai baka faɗi sunanka ba. Yawwa sunana Abubakar Usman wanda ko ku sani da Kirina. Ina muku fatan alkhairi, masoya na gode. Waye? Ni ne nan. Ba an min tsakani da ke ba. Me kake daki na kika je? Kanwata. Wallahi na fara tantama akan ya amma. Umma anya dan uwana ne. Duk wanda ya sulhunta tare da ita, Allah ya isa ban yafe ba. Ku ne abokansa da kuke zaman tare ku dinga bashi shawara. Kanwata. Na rantsi da Allah yanzu zan aika ka. To Allah shi kyauta. Na tsane ta ba na san ganin ta. Ai kai kana da matsala wallahi. Kanwata. Dalla malama ina takalmi na. Wallahi ka sake kamare ta sai na daga ka sama na buga ka da kasa. Kanwata. Gaskiya ni dai ban yarda da al'amarin ka ba saboda halinka ne ka riga ka saba. Baki ji ba abin da take faɗa? Sai ta gaya magana nan sai ya ɗauki damuwar duniya ya ɗora a cikin ransa akan abin. Kanwata. Sai ku subscribe ku danna ƙararrawa a channel YouTube ɗinmu mai suna Inusa Tayo TV.